wannan da ya zage Yesu ana tunanin mu ma mu fito mu zage shi kenan, ko mu ma mu neme shi za mu kashe shi? Mu Christianity ba haka bane, ba mu ma Yesu faɗa. Yesu ne yake mana faɗa, Yesu ya mana ceto, Yesu ya ɗauka mana giciye, Yesu ya mana komai, Yesu ya mana riga da wando har da takalmi da hula. Wannan shine gaskiyar magana. Yesu ne ya mana duka, Yesu ne ya biya mana. Wannan shine, mu ba kamar musulmi bane da muke ma annabi faɗa, da muke kokarin kare annabi. Idan annabi ya isa ya kare kansa, mu ba mu kare annabi, ko ba mu fitowa mu zagi annabi. A'a, ina. Amma fa musulman nan ne, kar a manta, su suka ce sun fi mu san Yesu. Musulmai malaman nan makaryata matsarata sun ce sun fi mu san Yesu, amma ga wannan ya fito ya zage Yesu. Ban ji wani malami ya fito ya kalubalance shi ba, ya ce komai. Suna shiru, ma'ana sun tura su kenan su ga abin da za mu yi. To ba za mu yi komai ba, na ce ba za mu yi komai ba. Sun manta ne Shawulu me ya faru da shi? Shi da yake sananta masu bin Yesu, masu bisharar Yesu almasihu, daga ƙarshe shi ya zama jigo wanda suke shelan bisharar Yesu almasihu, wanda yau babu wanda ya rubuce-rubucen da Shawulu ya yi, ma'ana Paul, manzo Bulus kenan. So menene? Mu ba mu ma Yesu fada, kusan da wannan. Amma kar ma wani musulmi ya fito, wani malami ya fito ya ce ya fi ni son Yesu, ya fito ya ce ma Krista ya fi ni son Yesu. Wallahi sai mun fito mun karyata shi, saboda wannan shine lokacin da zai fita ku fito musulmai ku nuna mana cewa kun fi mu son Yesu. Haba musulmai, ku makaryata ne.